Masu kallon mu barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu a wannan tagwayen tashoshi namu wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na'isa TV dukansu a YouTube channel. Waɗannan tashoshi muna kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da ma maza kama daga gyaran jiki, magungunan ƙara ni'ima na sanyi waɗanda suka shafi maza da mata, dukkansu waɗanda mutum zai iya haɗawa da kansa ba tare da ya je ko ya siya da kuɗi mai tsada ba, kuma waɗanda ma ba a san ingancinsu ba, wannan kuwa za ka haɗa da kanka ko ki haɗa da kanki a cikin farashi mai sauƙi, a kuɗi mai sauƙi, a kuɗi ƙalilan ki haɗa da kanki kuma ki yi amfani da shi a cikin kwanciyar hankali, waɗanda ba sa cutarwa ga lafiya sai dai ma su ƙara inganta ta. Sannan kuma muna duba ga waɗansu abubuwa da suke faruwa a cikin al'umma domin jan hankali ko kuma kira ga cewa a kauce wa wannan abun don cutarwarsa ko kuma don amfanarsa. Sannan muna ba ku labarurruka na duniya na nishaɗi duka a cikin shirye-shiryen namu. Kafin mu je ga abin da za mu yi magana a kai, idan yau ne ya kawo ziyararku ta farko a wannan tashoshi Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV a YouTube channel kenan, to da Allah a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. To yau za mu yi magana game da abubuwa da suke faruwa, abin da ya zama ruwan dare da ake ta gani a cikin 'yan duniyar Kannywood kenan, wato 'yan fina-finan Hausa. Akan samu ana ganin cewa matansu sun fi maza kuɗi, ana ganin mata suna walwalawa suna fantamawa da kuɗaɗe a cikin wannan masana'anta. To mutane suna ta cece-kuce da zargin cewa suna bin wata hanya ne wadda bata dace ba wajen ganin sun samu kuɗi. To yau fitaccen jarumi, tsohon jarumi da ya shekara da shekaru wato Shehu Hassan Kano ya ce waɗanda suke tare da su, su suka san irin halin da suke ciki da kuma abubuwan da suke samu. Ya ce ba wai lallai ne a ce sai an samu suna wata harka ta banza wadda suke samun kuɗaɗe ba, domin ya kafa misali ya ce akwai jarumar da za ta yi wata 6 tana fim za a ba ta naira miliyan 17. Ya ce don haka mutane su sani cewa akwai samu na kuɗaɗe da yawa da ake samu masu ƙarfi, masu nauyi, masu ƙwari a ita wannan harka ta fim. Sabida haka wannan zargi ba lallai ba ne ba a daina kawo shi, domin ya zamana cewa duk abin da mutum zai yi ya zama cewa yana da ƙwararan hujjoji kafin ya dinga faɗar su. To wannan shi ne abin da Shehu Kano yake faɗa. Da wannan bayani nasa ya janyo cece-kuce a tsakanin al'umma, wasu sun goyi bayansa, wasu kuma suna ganin cewa wannan zancen kawai dai duk shaci faɗi ne. Shaci faɗi ne, kuɗin fim bai isa ya sa su yi abubuwan da suke yi ba. Kuma muna jiran ra'ayinku a sashenku na faɗar ra'ayi wato comment section. Ku sauke mana ra'ayoyinku domin ku fahimci ko mu ce ku ƙarin bayani game da yadda kuke ganin waɗannan abubuwa. Idan kun ji daɗin bidiyon mu to a yaɗa domin wasu su ma su amfana, sannan kuma a yi mana share, a yi mana comment, a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. Muna godiya da kallon shirye-shiryenmu da ake, kuma akwai shirye-shirye masu fa'ida da ma'ana da muka yi a baya na fannin gyaran jiki na mata da gyaran gida na maza, wato ina nufin magunguna na maza da mata na ƙarin ƙarfi, na ƙarin ni'ima, na dai abubuwa makamanta da gyaran jiki da dabaru da kissa da kisisina waɗanda za ki mallake zuciyar mai gidanki ku zauna lafiya, kai ma ka mallake zuciyar matarka ku zauna lafiya. A yi mana subscribing, liking da share da comment, muna godiya.